wallahi na san shi a ce to yayi badala wallahi sa ba na yi badala karshen ta yan tsaye kuma nan yan gidan rediyo wallahi sun dinga zirga-zirga yan rediyo nan musamman dan share nan Nasiru Zango na Freedom dan shari kenan Allah gafa da mala Allah yake ishari dama cinikinsa ne shar ya ga dan abu kaɗan ya hura wutan abu sai ya dan ya sharhi ya ma shari kan ya faɗi labarin Nasiru Zango ya ce to kamar yadda muka samu nasara kama mai wa'azi a bujungu a gindin kuka karuwa tashin yana ba ɗaya inna lillahi to ashe kaga ana gafa ta mala annabi ya ce na farko malamai su waye suka rishi ta addini